babu zancen ne madadinsa don ba zan ba wahala ba. Minal asuba a haka da a ce idanun ban mutu ba, kar ki damu ki madadi da su kamar ban aure ki ba. Ina kukan zuciya me ya sani ma ban mutu ba. Minal ina tare da ke cikin inuwa da ma hasken gari, ki mai da fuskar ki wurin bidan ibada iya da gari. Minal ba ni so ki sakan ki imuwa da ma garari. Minal ki manta ma da ni domin ba zan dawo gare ki ba. Babu zancen ne madadinsa don ba zan ma wahala ba. Kada a ce idanun ban mutu ba, kar ki damu ki madadi da su kamar ban aure ki ba. Faran miji mai wadata zuciya da san alfahari, bakin ciki na shine da ba madadin ka kauye da gari. Na kan ji motsin ka a nesa in na maso na tadda fitan gari. Na tambaya ko sun tadda kai su ce da ni ma ba su san ka ba. Minal ki bar yau da raga zuciyar ki dan yanzu babu ni ma ba zan so na bar ki dan ra'ayi ba, to rabbi ne da ni. Daure ki zauna da mijinki lafiya ila zabani, to tun da ya makamin ki zai wuya ba zai mulke ki ba.